kin sa abin da ya sa muka shigo cikin nan da nan gidan ubana ne ki shiga ki yi abin da ya gida ba ki shiga ki zama ɗaki na ƙarshe ɗaki na ne yanzu na je kawai sai ni ta kai ba za su duke ni ba no ba wanda ya isa babu wanda ya isa kai fa na ba shi notice saboda haka ya ban ansa in yi abin da na ga dama kin gane kar ma ki yawo sai kin ji ana chapter a waje kawai sai in duba ya ne in wuce yawa inda da dama ma zake tsaya ki musu kallon up and down God have mercy upon us. ba dai mahaifi ne ba ki musu dai kallon up and down kawai shiga ɗaki ki zama duk wanda ya shiga kar ki saurare ko kuma zai kawai ba ya zama su ke wani na kai ba ji abin da yasa nake so yawa ta kai in kuma kafin zo kin ji wata chapter you out mai magana yayi ai na ba shi notice ya kuma ba na amsa Yarinya! A nan gidan? A nan gidan kai rabi ba mu lullubi? Dangarawa! Dangarawa! Ke ban jika jibe kin jibe ke na zo nan da Allah. ai da kai ta shigo Na ce yanzu kin gani. Yarinya na gani. a ina A nan a cikin ta fito daga ɗaki. ban san ta shigo gidan ba Ba ki san da ita ba kuma a nan gidan. to me gida ai da karen gidanka kake ganin karen gidan wani kaga abin da nake faɗa maka Kin ga tsaya shi kenan kuma karen gida na sai kawo min kare a cikin gidana. Me kike faɗa min? ba abin da nake faɗa maka kenan game da magana yara ne da yace ya isa aure a yi masa aure kai ka ce lalatacce ne menene dama tun kafin abin nan ya zurfi na ce maka ya kamata a wa ɗan take to gashi abin har yayi nisa har ya Kinga, wai ce ba haɗin bakin ki ko a cikin maganar nan? Duk abubuwan nan da ake nace ba haɗin bakin ki ko? ba haɗin baki To haka kike so? yo me gida Ba ke ko nace ake wa'annan abubuwan? ni ba ni a ciki amma kuma abin da ɗaya yake so zamani na yanzu idan dai na alheri ne sai a yi shi sai dai wanda ba na alheri bane ba sai a yi To, ta ƙare da kai. Ta ƙare. me za ka yi ne A'a, nace ta ƙare. Ba haukewa da kansa ya ce, maki shawara, wawa ne. Ai magana ta ƙare ne. Ije ko shi kenan. Magana ta ƙare. Ni ma na tayi daga wannan wajen ni ma na dawo nan. Sai kuma. ai ban sani da wata abu da kai ni ka sani gun da ake Na ce yaro ya samo wacce yake so yanzu kuma a aura masa shi kenan. God have mercy upon us. Shi kenan. ai shi kenan kaga an kwani ya zo dan zuciya ta sai sanyi kuma sai fari To a je ɗaki a kawo min jini. Shi kenan magana ta ƙare. shi kenan wallahi da ce yau dan ya shigo da munna Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Nan ne? Har ka tawara. Kai ne da kanka. Ya yau. Wallahi ni na ta sallama na so sun kai murya. Kai kuma Allah ki ko ta mata. Irin ma ne sallama farko. Na dauka maka gida. Allah. Wato wata magana ta take tafi da ni. to alga sana Ka san yadda rayuwa take. Kuma daman abin da yake tafi da ni din nan shine irin abubuwan da ake so ya dinga faruwa a rayuwa. Allah ne Wallahi magana yarinya gidan nan. Yarinya wajen ka.
to igai to Hawa kenan ai sunan ta Hawa shine muke ce mata tsigai. yaro ne ganta ina so sai na ce to bari in zo in tambaya in ji Yaro dan wurin ka? yaron mu ya ba Ba dai bayan Ibro kana da wani ne? a Ibrahim mana Ibrahim mana To mana ai Ibrahim ne fa ko dai malam ne ka dawo kaza dan malam tsakanin malam ne ba komai malam tun da kai ka zo da kai ka zo ba wani abu inda yara su can sun daidaita kansu to ai ba wani abu a yara sun daidaita kansu to akwai wani gudu ko ba ko ba haka ba ka san yau ka san yadda rayuwa take saboda haka tun da ka zo ka gaya min to zan je in samu mahaifiyar yarinyar zan yi kuma bayani duk abin da aka yi Allah ta kuma ba zai gagara ba hawatan mai babu komai za a tsawatar masu ba abin da zai faru sai alkhairi in ce na malam ba amma malam wannan gashi da yake kan haka gashi kamar ba irin kan mutane ba gashin ne da shi aka haife shi kuma an hanke irin sa ne yake fitowa God have mercy gashi upon kan us. budurwa akuya yo malam abin da ka sani ko a kara mutum ya zai tsara ragon layya ko na suna wallahi ga irin wannan gari Allah ya saki ko ne malam za a aske to gara a aske kuma a tsawatan mai akai Ibro gagarare za a tsawatar masa gagarare yaro ne Allah ya yi na madalla ana wuce gajiya malam da Allah tsawatan mai Allah tsawatan mai tsawatar masa madalla ko dan dai kawai dai kai ma malam dai na sassan amma dai wannan kara tsawatan mai malam ko kara na dai na saye shi a kara ma wuce shi ba a siya wallahi bari ga yawa innan